mutum da iyalinsa da 'ya'yansa ka fita neman abin da za ka ba iyalanka ka dawo ka samu an kashe matarka an kashe 'ya'yanka guda 6 a kashe matarka a kashe maka 'ya'ya 6 wallahi summa tallahi summa billahi mai girma gwamnan jihar Kano abba gida billahi allazi la ilaha illa huwa ina baka shawara kuma umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala maganar wai a zo a ce mana ya taba samun tabin hankali ko a ce yana shaye-shaye ko an rasa gano kansa mu ba a gano kanmu ba mu kanmu ba a gano kanmu ba idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu ranar juma'a ka sa a zo da shi ɗaure a bayan mota a ɗirka masa bindiga ya tafi lahira wani ba zai ƙara ba idan za a kashe shi kada a kashe shi a ɓoye wani ya shahada azabahuma وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين wani ya shahada azabahuma ta'ifatun min almu'minin idan za a kashe wannan mutumin to ba fa za a kashe shi a ɓoye ba dan idan an yi rufa nan duniya za a yi buɗa a lahira duk abin da aka rufe asirinsa duniya za a yi tonon asirinsa a filin alkiyama yau mutu bila sara'iru fama da homin kuwace yau mutu bila sara'ir ranar tonon asiri fama da homin kuwace wala nasir mai girma gwamna ranar tashin alkiyama ba kai ne gwamna ba ranar tashin alkiyama ba kai da ƙarfi ranar tashin alkiyama ba wata nasara ba wanda zai taimake ka SA bai son ganinka DA bai son ganinka advisor bai son ganinka commissioner bai son ganinka chairman da local government bai son ganinka ballanta na wani chairman party Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cikin alqur'ani yana cewa وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين وكتبنا عليهم فيها Allah madaukakin sarki yace muka rubuta fiha a cikin su a cikin at-taura annan nafs bin nafs wanda duk ya kashe ran shi ma a kashe shi wal ayn bil ayn wanda ya tsayar mai da ido a tsayar masa wal anfu bil anfi wanda ya cire mai hanci a cire masa wal uzr bil uzr wanda ya cire mai kunne a cire masa wal juruha qisas wanda ya ji mai rauni ayi qisas ayi qisasi ya za a dinga kashe mutane a jihar Kano ga mutanen nan red handed an kama su sai a ce wani shari'ar musulunci ake ba ita shari'ar idan saraka fihim sharifu tarakuhu wa idan saraka fihim dhaifu aqamu alayhi ya za a ce idan dan babba yayi sata sai ya kaje shi dan masu a faɗa ji wallahi Allah zai tambaye ka wallahi jina nan bayan Allah nan billahi alladhi la ilaha illa huwa idan baka zartar da hukunci ba wallahi sai Allah ya zartar maka da hukunci duk wani wanda zai gaya maka wata magana aka san wannan wallahi ba masoyinka bane domin Allah sai ya tambayi jinanansu wa idan mau'udatu su'ilat Allah zai yi tambaya wa idan mau'udatu su'ilat al'amarin rayuka bayan Allah nan ƙananan yara da ake kashewa wallahi sai Allah ya tambaya bi ayi dhanbin qutilat laifin me suka yi aka kashe su laifin mai suka yi aka kashe su